Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, like anytime ina muku explanation akan wannan broker mai suna BTCDANA, wanda wannan broker tana ɗaya daga cikin the best broker wanda zaka yi amfani da ita wajen yin trading a any financial market. For example, crypto market, stock market, FX market. Duka zaka yi amfani da wannan broker. Normal na san mutane da dama a cikin ku suna amfani da wannan broker, amma problem din shi ne wasu maybe ba su verify ba, ne kuma wasu ba su amfani da ita a cikin smartphone haka da sauransu. Yanzu Allah zan dan ƙara muku bayani akan wannan broker haka in brief. And dai kuma wannan broker ne wanda idan ka je ka yi first deposit za ka samu bonus. Idan ka je kana yin trading kenan, wannan bayanin da na muku shi ina tunanin a sauran videos da na muku advertising wannan broker normal kamar yadda muke gani. Za ka kalan yanayin tsarin deposit nasu, ne kuma da benefit naka za ka samu haka da sauransu. Da farko abin da za ka yi ka tabbatar ka je ka yi registration. Wajen yin registration za ka yi amfani da email naka, and then kuma za ka iya amfani da phone number, sai ka sa passport ka register. Idan ka sa passport ka register zai buɗe baka cikin nan. Za mu duba daga nan ƙasa akwai home, akwai market, akwai trading. Idan muka duba the last one kuma nan akwai asset. Za ka clicking asset. Idan ka zo ka clicking asset za ga akwai wajen deposit, akwai wajen withdraw, akwai wajen transfer. Akwai daga can za ga P&L, ma'ana profit and loss, na trade naka kenan idan kana da kuɗi daga sama za ka dinga gani. Za mu ga sanan daga nan za mu ga akwai trading account. Nan ne trading account naka, shi ma gashi nan za ga transfer pound, deposit, transfer. Gashi nan wannan account ne wanda ba a verify ba kuɗi a ciki. Sannan ga wajen savings account, shi ma gashi nan za ka gani wannan shine savings account naka. Zai kasance kamar account biyu ne a ciki. Akwai account wanda za ka iya ajiye maybe kuɗinka idan baka so kai trading. Sannan akwai account wanda kuma za ka iya amfani da shi don trading. Nan kuma overview dukkanin zai nuna maka type of account ɗinka ne. Zai nuna maka trading account naka, sannan at the same time zai nuna maka kuma savings account naka. Sannan kuma za mu duba daga nan ƙasa akwai gashi nan trading account, wajen deposit ɗin kai deposit $100 aka yi earning $100 bonus kamar yadda muke. Akwai standard account gashi nan za mu ga wanda za ka yi amfani da MT5 or MT4 ne normal. Sannan akwai wajen investment normal. Duka idan muka duba daga nan ƙasa za ku gani. Ka tabbatar ka gane wannan process ne da ake amfani da su. Farko idan dai ka je ka register kana din ka je ka verify. Wajen yin verify gashi na ce complete ID verification get your bonus. Sai ka yi verify before ka samu wannan bonus. Za ka click identification verification. Za ka ga personal information, za ka yi selecting country code naka daga nan ƙasa, and then ka yi selecting for example za mu ga aka selecting a ƙasan da kake. Za ka yi selecting ƙasa country code naka, sai ka yi selecting ID na ƙasan, maybe ID ne ko kuma passport. Sai ka yi choosing name, sai ka sa ID kamar yadda muke, sai ka ɗauko hoton shi ƙasa. Idan kai wannan shi kenan, sai verification bank za ka sa bank details naka, sai wannan verification successful ɗin nan. Kana gama wannan step nan, the last one ɗin nan shi kenan ka yi verify. Idan ka yi verify za ka jira su maka verification na account naka. According depositing za mu ga nan ne wanda za ka zo ka yi deposit. Za ka yi deposit the local currency naka, sannan za ka iya deposit da crypto. Sai ka yi choosing wanda yake so. Sannan kuma za mu ga wajen withdraw shi ma gashi nan, wannan sai ka yi verify before ka fara withdraw. Za ka yi amfani da local bank naka haka. Za mu ga withdraw with normal money, and then we withdraw with crypto. Nan duka za ka iya amfani da kowanne wajen yi, amma definitely sai ka yi verify na account naka before ka fara wannan. Za mu ga rate in dollar nan duka za ka gani a nan. Wannan shi ne wajen deposit and withdraw. Nan kuma wajen transfer. Idan kana so maybe ka canza kuɗi from wannan trading wallet zuwa saving wallet, ta nan za ka yi. Wannan shi ne wajen asset. Muka da home za mu ga shi ne deposit. Kai clicking zai nuna maka wani deposit. Ga wajen referral nan za ka yi referral, za ka dinga making. And then ga wajen tax center nan, ga wajen calculator, ga wajen mining, ga wajen coupon code, ga wajen tutorial, ga wajen live. Nan duka duk wani abu da ya shafi ciki za ka gani. Ga nan wajen N500 nan percent nan, ga wajen wannan saving accounts gashi nan za mu gani. Nan duka duk wani abu za ka gani a wannan home dashboard nan. Sannan at the same time za ka zo market, za ka different market. For example gashi nan wannan za mu ga na farko my list. Nan my list za ka adding maybe asset ɗin da kai kake so ka dangane kenan. Sannan wannan popular kalan D wanda maybe suka fi market cap, za mu ga shi akwai BTC, akwai ETC, akwai ZAU, akwai ETH, akwai Solana. Za ka duba gani. Idan ka zo forex ma za ka gani gashi na AUD da sauransu da GPP da Euro. Ka zo crypto ma za ka gani. Ka zo wannan metal ɗin nan za ka gani.
ka zo indices ma za ka gani. So wannan broker ne yau ka zo kuma stock at the same time gashi za ka gani Apple and Tesla, Amazon. So wannan broker ita benefit nata abin da ya sa ku gana na buku bayani akan ta saboda like duk kowace market ke trading za ka iya amfani da wannan broker. So ba kowace broker ba take ba dama a trading maybe stock nan a Nigeria ko wannan metal nan ko kuma indices. So amma a cikin wannan broker duka za ka iya amfani da ta kai trading wayannan abubuwa. Sannan nan ga wajen like trading za mu ga shi nan position, pending order and then weekly order. So shi ma duka nan za ka gani. So za ka iya buɗe like demo account wanda za ka fara amfani da shi wajen yin trading. So amma like sai ka yi verify na account. So za mu ga nan. So nan za ka iya join ɗin community nasu da sauransu da chat da kuma duk wani problem naka. So za ku gani ta nan za a iya baka solving. So wannan shine like ɗan bayani akan wannan broker. Kun gane? So za ku wanda bai gane wani abu maybe kuna so like na buku bayani ko kuma wani complain. So za ku iya mun dropping comment a comment section. Sai na ƙara buku bayani akan wannan broker. So wannan shine kamar yadda muke gani.